shi sa kwanan za ga ana wata dambarwa musamman wanda ke akan social media. Wannan sai fito ce takalmin annabi ya fi kowa, wannan kuma sai ce a takalmin annabi bai fi kowa ba. To ga babu rigima a ciki. Abinda kuke nema ku tabbatar da kowace magana daga ciki ita ce aya da hadisi. Wanda ya ce takalmin annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kada ya amfani da hankali, dan amfani da hankali mu'tazilanci ne. A'a aya zai kawo ko hadisi ko wata magana ta magabata da ta nuna an takalmin manzala sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa. Kai ma kuma da kake cewa takalmin annabi sallallahu alaihi wasallam bai fi kowa ba, kai ma aya za ka kawo ko hadisi. To amma mun tashi zamu yi maganar adalci shine mu kalli aya ta ƙarshe a cikin suratul tauba, ayoyi guda biyu na ƙarshe. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa manzo ya zo muku, wani manzo na musamman ya zo muku daga cikin ku. A wata ƙira'ar min anfasikum, daga cikin ƙabilar da ta zama mafi tsada a cikin ku, ko daga cikin al'ummar da ta fi zama mafi tsada. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku to yana damun annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya san abin da zai damu al'ummarsa. Harisun alaikum, duk abin da mu'mine za su samu rahama ko samu sauki, manzon Allah yana al'ummarsa saukin sa. Sannan bil mu'minina raufur rahim, sannan manzon Allah mai rangwantawa ne, mai jin kai ga mu'mine. To kaga wannan annabi manzon Allah yana rangwantawa, yana jin kai ga mu'minai, kuma Allah ma ya siffanci da wannan. Muna gane ha da Allah ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nas kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakunu ar-rasulu 'alaykum shahida وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كان لكبيرة إلا على الذين هدى الله سيتي وما كان الله ليضيء إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. kaga Allah da kansa yace lalle Allah game da mutane mai tausasawa ne, mai jin kai ne. To kaga wannan hujja ce ta farko da manzo Allah yadda yake mu'amalantar mu'mini. Sannan mun kalli hadisin Anas, hadisin Bukhari, in tsanani ya tsanani za a tafi neman ceto, ana so Allah ya hukunci kowa ya san matsayinsa, za a je gurin annabi Adam ya ce ba zai iya ba, daga nan sai gurin annabi Ibrahim, daga nan sai gurin annabi Musa, daga nan sai gurin annabi Isa, daga nan sai gurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzala sai salama zai je sa goshinsa a ƙasa, Allah zai mai ilhama wahayi na sunayen da ba wanda ya taɓa kiran Allah da wannan sunan, sai a wannan ranar manzon Allah zai fara, zai kira Allah, manzon Allah zai ce Allah zai ce da manzon Allah sai salma irfa ra'sak, ya makin Allah dago kanka, sal tu'ta, roki duk abin da kake so zan baka, washfa'tu shaffa, nemi ceton duk wanda kake so al'ummaka, ni kuma zan baka ceton sa. Manzon Allah zai yi ceto, bayan manzo Allah zai ceci duk wanda baya shirka, manzo Allah zai cece shi. Manzon Allah zai ceci wanda yake da imani daidai da ƙwayar sha'ir, bayan nan zai koma ya roƙa, za a ba shi dama ya ceto duk wanda yake da imani daidai da ƙwayar komayya. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi zai tafi gurin Allah yana ummati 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 la illallah, kuma ka mutu baka shirka ba, to za a ba manzon Allah ceton kai tafi aljanna da kai. Wannan al'ummarsa kenan, akan al'ummarsa ya je sa goshi a ƙasa. To kaga tun da yace Allahumma ummati ummati, al'ummar ta waye? Ta sace ko? To takalmin kuma na waye? Nasa ne. Dan Allah bari in ma tambaya, da ɗanka da takalminka wanne ka fi so? Ku bani ansa. Da ɗan da ka mallaka da takalmin da ka mallaka wanne ka fi so? To mu al'ummar annabi ne, mu mallakar annabi ne, sannan shi ma takalmin mallakar annabi ne. Amma a babin adalci kai ka ce ka fi son ɗanka akan takalminka, yanzu ka yi wa annabi adalci ka ce ya fi son takalminsa akan al'ummarsa? Bayan Allah ya ce walaqad karramna bani adam
وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا kamar yadda kai ka fi son ɗanka akan takalminka haka annabi ya fi son al'ummarsa akan takalminsa abinda manzon Allah ya fi so kuma shine yafi da haka tunda manzon sallama ya fi son al'ummarsa to kaga kenan manzon Allah ya nuna cewa al'ummarsa ta fi takalminsa lala mun gano wannan shi yasa hadisi ya inganta cikin sunan nasa'i da sunan ibnu majah muna gane ha manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la zawalud dunya ahwanu inda Allah min qatli mu'minin ko kuma min safki dami muslimin a rushe duniya gaba ɗaya fa har Ka'aba to wannan ya fi sauki a gurin Allah da a kashe mumini kwaya ɗaya